Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin karagar mulki na wannan mako. Shiri ne da ke yin waiwaye kan wasu daga cikin muhimman ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gudanar a ciki da wajen jihar Kano, ko kuma wasu manyan jami'an gwamnati suka gabatar a madadinsa. Kamar kowane mako, a wannan mako ma zan kasance da ku a cikin shirin insha Allah. A ranar 26 ga watan da muke ciki ne, gwamnatin jihar Kano ta ƙara jaddada ƙudurinta na kira ga 'yan jihar nan wajen haɗa kai don cimma ayyukan ci gaba. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ne ya bayyana hakan a taron masu ruwa da tsaki na jihar Kano wanda ya gudana a gidan gwamnati. Malamai, sarakuna da dukkanin mu cikin barka na samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda walin Kano Alhaji Mahaye Bashir Wali ya wakilta, ya ce masarautar Kano za ta ci gaba da bayar gwamnati goyon baya wajen cimma abubuwan da ta sanya a gaba. Saba wajen harkar ilimi da kuma harkar lafiya. Kuma mai girma sarki ya umarce ni in sanar da dattawa da malamai a ci gaba da addu'a don neman zaman lafiya a wannan jiha ta mu. Sai kuma ɓangaren kasuwanci. A ƙoƙarin bunƙasa harkar kasuwanci tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar, gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya jaddada buƙatar haɗa kai domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake karɓar shugabancin haɗakar cibiyar kasuwanci na ƙasar Najeriya da Nijar a gidan gwamnati. Nauyi ya zo kanmu na tabbatar da cewar ba wai kawai an tafiyar da wannan zumunci kawai ba, lokaci ne na tabbatar da cewa an inganta shi, mun karfafa shi na yadda yake wa'annan kasashe biyu za su ci gaba da samun amfanin juna. Kamar da aka sani, a bara mun yi babban taro a nan a jihar Kano wajen inganta alaƙa tsakanin Kano da Nijar, wanda kuma na tabbata zai taimaka wajen inganta alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya. Musamman jihar Kano tana da sha'awa na mu ci gaba da zumunci a ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren harkar mai, wanda muna nan muna aiki a kai na tabbatar da cewar mai da yake Nijar ya zo Najeriya, musamman jihar Kano. Kuma mu ma muna nan muna aiki mu ga yiwuwar samun wannan mai, wanda masana da yawa sun yi magana sun ce wannan sashi na Najeriya yana da mai. Ina so kuma daɗa jan layi ko inganta alaƙa da take tsakanin wannan ƙasashe biyu, musamman a ɓangaren kasuwanci, wanda kowa ya sani a wannan ƙasa duk wani ɗan Nijar da ya shigo Najeriya mafi yawansu sai sun fara zuwa Kano, ko da za su je waɗansu guraren. Kuma akwai abubuwa da yawa, musamman a tafiyar da tsari na tsaro da kula da shigowa da magunguna marasa kyau ko jabu ko masu sa maye ko wanda lokacinsu ya wuce. Da yawa magunguna da suke shigowa jihar Kano suna biyowa ne ta Nijar. Muna fatan jami'an tsaro na Najeriya da na Nijar za su zura ido wajen shigo da irin waɗannan magunguna, domin in sun basu masu wuce sun shigo, to ko shakka babu 'yan kasuwarsu za su zo su saye su a Kano su mayar da su can. Kuma wannan ba zai taimaka ba wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali na al'umma a can, domin harkar maye harka ce wacce take mai haɗari da yawa. Ina so kuma nuna sha'awar na mu tabbatar da cewar mun goya wa Nijar baya, domin na ji suna ta ƙoƙarin mu haɗu da mu maƙotansu domin tabbatar da yaƙin ciwon polio da sauran cuce-cuce waɗanda suke nakasa ko kuma hallaka mutane a wannan jiha da ma ita kanta Nijar. Saboda haka muna da aiki da yawa a tsakaninmu da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano da Nijar da ma Najeriya da Nijar gabaki ɗaya. Bayan wannan, na tabbata jama'a suna sanar da cewar
an yi zabe na president na Kano Chamber of Commerce wanda halin yanzu aka zabi Umar Faruk Rabiu dan Suleka wanda shine shugaba wanda kowa ya sani cewar kafin wannan Alhaji Ahmad Rabiu shine wanda ya rike wannan yayi second term ba dan an zabi mutumin da muke ganin zai iya wannan aiki kwarai ba da wata kila mun yi tunanin mu zuga shi yayi third term wannan alhamdulillah muna musu murna kwarai da gaske kuma kamar yanda ake maganar ranar da za a rantsar da su gwamnati a shirye take ta shiga ciki domin tabbatar da cewa an samu nasara na wannan kaddamarwa da za a yi na wannan shugabanci a watakila watan gobe ko a watan gobe ne ko watan yaushe za ku ki so ku ko ku saba no ai ku sa rana ku gaya mana sai mu shirya kuma dukkanin abubuwa da suka shafi tabbatar da cewar Chamber of Commerce ta yi nasara a jihar Kano za mu ci gaba da yi domin kowa ya san Kano a matsayin ta na cibiyar kasuwanci wannan shi yasa muke ta aikace mu inganta harkar kasuwanci wajen yin hanyoyi wajen shigo da kamfanoni musamman kamfanonin da muke kokarin yi wajen harkar dinki wannan muke ta kokarin kafa su a kowace karamar hukuma da tura mutane da muke karatu wanda da yawa daga cikin su za su zama yan kasuwa na zamani wanda za su yi kasuwanci wanda ya dace da zamanin yanzu da kuma zamani na nan gaba muna kira ga al'ummar jihar Kano da su tsaya sosai wajen tabbatar da neman halaliya wajen yin aiki tukuru a duk inda mutum ya samu kansa domin kare mutuncinsa da kare mutuncin yalinsa da na jihar Kano lokaci ya wuce na mutane da za su yi tunanin zaman banza wata amsa ce zaman banza ba ya taimaka wa kowa zaman banza abin wanda yake zai iya jawo illoli da yawa na shaye-shaye da kuma yin abubuwa waɗanda suke na barna a wannan jiha tamu kullum muna inganta muna tunawa matasa cewa sana'a ita ce aiki ita ce mafita ita ce abin alheri muna fatan mutananmu su zura ido sosai jajirce domin tabbatar da kafa ma'aikatu musamman kanana dukkanin ma'aikatun da muke gani manya a duniya wannan ma'aikatu sun fara ne kanana wanda alhamdulillahi wannan mutane da suka zo misali ne na kwarai wanda sun fara a hankali kashi kuma Allah ya kai su wani matsayi wanda suna daukan ma'aikata a darurruka ko ma dubbai muna godiya gare ku kuma muna fatan Allah ya sa ku yi nasara a wannan ayyuka da kuke jama'a assalamu alaikum gwamnatin jihar Kano karkashin shugabancin gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ta yabawa hukumar gudanarwa da ma'aikatan jami'ar kimiyya da fasaha ta Udin saboda kawo abubuwan ci gaba a jami'ar I start by congratulating the vice chancellor for the well deserved appointment and also thank him for the progress that he made so far from the time he was appointed to date. And also I want to assure him that the state government will continue to support him and through him support our baby, the Kano University of Technology. I'm sure we all remember that we established the university in 2001. We left government in 2003 and came back 2011. Unfortunately, we came back and met our baby in an intensive care unit, needing a lot of support. Now things are improving in Udin, and it is our intention to ensure that from now to 2015, we put the university on the track that we thought it should be right from the beginning. Let me, at this point, thank all the
academic staff and indeed non-academic staff of the university for cooperating with the government and the leadership of the university. Together, I believe, will continue to move the university. Let me here say that the University of Technology in Wudin is a specialized university, mainly dealing with science and technology. And that's why we thought when we came back to establish a conventional university that will have the mandate to handle other courses that are not being covered by the University of Technology in Wudin. And I'm also happy and very grateful to Almighty Allah for giving us the courage, the commitment to establish that university. Just last week I was there and I was able to meet with the Vice Chancellor, the deans, the heads of department, and of course 1,000 students that were being admitted into the Northwest University. Gwamna Kwankwaso ya bayyana farin cikinsa da ayyukan da aka gudanar a jami'ar, a inda ya ce wannan na nuni da cimma nasarar abubuwan da aka sanya a gaba. Hukumar gudanarwa ta jami'ar karkashin jagorancin shugaban jami'ar Professor Umar Garba Danbata ya ce an samu nasarori da dama na ayyukan gine-gine, karatuka da dai sauransu. A ci gaba da ɗaukaka harkar ilimi a jihar nan, Gwamna Rabi Musa Kwankwaso ya ji ce gwamnatin Kano za ta haɗa kai da jami'ar Tanta da ke ƙasar Egypt. Gwamnan ya bayyana haka ne lokacin da shugaban jami'ar ya kawo ziyara a gidan gwamnati. I also thank you for finding time to come and see us here in the government house. Especially that we have a lot in common with Egypt. The relationship between us has been existing for many centuries and will continue to strengthen the relationship. Every day we have a flight from here to Cairo. Most people traveling out of this country, not only to Egypt, but to other parts of the world, have to go through Cairo. That shows really how much interactive, how much we are relating on a daily basis to our country. And this university, which Professor Abubakar Rashid, the Vice Chancellor, gave to me yesterday, I was very happy that somebody of our caliber, the President, especially that from what he told me and what he said, I have no doubt in my mind that we work together in this area of education for the betterment of our two countries. We have Kano University of Science and Technology, and this, the new baby, the Northwest University, which I'm happy that we created time to see the permanent site. If you still have time, you can pop in and see the temporary site. And also, going by the mandate of your university, I believe it will be also good if you can create time to visit one or two of our hospitals, especially Dawaki Okudu Hospital. So we are thinking of converting that hospital into the University Teacher Hospital, the Northwest University. Which one did you go to? American. Okay. Now, AKTH is for him. The one I'm talking about is for us. So now that you went to his own, then you have to go to my own. So please visit there. And I think you can, you're in a good position to advise us on what to do with that hospital. It has been completed 100%, almost 100%, and over $30 million so far was being spent on it. And I think it's a good site for the teaching hospital of the Northwest University. And also,
We have programs here of training of Sanjo students abroad. So far last year, we were able to send 501 for postgraduate courses. Some of them are in Egypt. And this year, as for next academic session, we are also planning to send another 502 for postgraduate courses, at least master's degree. So these are the areas that I believe we can partner and work together for the two universities here in Nigeria and of course your university in Egypt. So once again, I want to welcome you and also wish you very happy stay in Kano and also journey masses back to Tanta. Thank you and God bless you. Ya ce haɗin kai ya zama wajibi saboda baiwa harkar ilimi fifiko. Shugaban jami'ar Farfesa Abdulhakim ya ce ya zo Kano ne ziyara jami'ar Bayero, a inda ya ce ya zama wajibi ya kawo ziyara gidan gwamnati saboda ayyukan ci gaba da gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ke gudanarwa a sassa daban-daban na jihar Kano. To anan ne za mu dakata a cikin shirin karagar mulki na wannan mako, sai kuma ranar Talata mai zuwa, inda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wasu ƙarin aika na mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kafin sannan nake cewa Allah ya albarkaci jihar Kano, ya bamu da umman zaman lafiya, amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.